wallahi duk wanda ya je lahira babu sai in dai baka son shi Ibrahim karka yadda ka mutu in kuma ka mutu to karka yadda ka je lahira in kuma ka je lahira an tashi karka tashi in ka tashi akwai matsala me yasa to ai ranar lahirar ta gausi ranar lahirar ta Shehu Ibrahim ce Shehu Ibrahim yana cewa tarani muradan la murida wa inna li liyal mulku wa tasrifu bil mustafa ma'awa Shehu Ibrahim yace tarani muradan lamuridan an je lahira za ku ganni ni barhamu akan kujera ni ne abin nema lamuridan wallahi ba za ku ganni ni ma nema nake ba wa inna ni liyal mulku duk abin da za a yi a filin alkiyama inji barhamu yace mulkin a hannuna yake wa tasrifi da duk yanda za a juya al'amura wancan akai shi wuta wancan akai shi aljanna a hannuna yake kuma fa ko baka yadda ba haka za a yi ba wai magana ake sai wani ya yadda ko su wani ba su yadda ba kawai haka za a yi jaral qalmul a'la alqalami na hadar ilahiya ya riga ya rubuta kawai saboda haka za a yi Shehu Ibrahim. Saboda bai da nake faɗi ne. Ko ca aka yi annabi ya hana mawarji wallahi sai mun yi. Saboda alhurmatu aula min ad-da'a. Ka ce wani ya ce in annabi ya hana abu sai yi wallahi sai na yi. Dole ne kowane dan adam ya shirya ansa tambaya guda biyu manya-manya a gaban Allah ranar tashin kiyama. Na'am. Tambaya ta farko ma za kuntum ta'budun. Tambaya ta biyu ma za a jabtumul mursalin. Wannan tambayoyi guda biyu sun shafi kowa a lahira. Ma za kuntum ta'budun wa kuka bautawa, ma za a jabtumul mursalin a bisa ga tsarin wa kuka yi bautar, a bisa ga koyarwar ruwa waye ya bada bayanin yadda ake bautar. Idan bautar baka yi wa kowa ba sai Allah, amma wajen yi sai kai a tsarin koyarwar wani ba annabin da aka turo maka ba, bautar ta rushe.